danna subscribe domin samun bidiyo mu idan mun daura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa fasarar mafarki darasi na 44 tare da ni admin 9 daga nan tashar mu ta YouTube mai suna gidan tara. Muhammad bin Sirin ya ce idan mutum ya yi mafarki yana yin wanka da wani ruwa wanda wannan ruwan zuwa yake yana wucewa yana gudu, to wannan mafarkin yana nuna cewa wannan mutumi Allah subhanahu wa ta'ala ya karbi tubansa, sannan kuma an goge masa zunubansa, sannan kuma ya samu kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum ya yi mafarki yana wanka da ruwa wanda yake mai zafi, to alama ce da take nuna cewa wannan mutum ya fita daga bacin rai da bakin cikin da yake damunsa. Amma idan mutum ya yi mafarki yana yin wanka, sannan kuma wankan nan da yake yi babu tufafi a jikinsa, to mafarkin yana nuna cewa ya samu lafiya a jikinsa, sannan yana jin daɗin lafiyarsa, sannan kuma ya kubuta daga cututtuka. Amma idan mutum ya yi mafarki yana yin wanka, sannan kuma lokacin da yake yin wankan nan tufafinsa suna jikinsa, to alama ce da take nuna cewa yana yin wata rayuwa ne cikin damuwa da kunci. Sannan kuma mafarkin yana masa bishara da cewa zai fita daga cikin wannan bacin ran da yake ciki, zai koma cikin rayuwa wacce take mai alheri. Amma idan mutum ya yi mafarki yana yin wanka da ruwa wanda yake mai zafi, sannan kuma zafin sosai, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin zai fada cikin wata babban musiba, ko kuma zai aikata wasu ayyuka na zunubi. Amma idan mutum ya yi mafarki yana yin wanka da ruwa wanda yake mai sanyi da ma kankara a jikin ruwan, to alama ce da take nuna cewa mutum yana cikin wata rayuwa ta bakin ciki mai tsanani, sannan kuma mafarkin yana nuna cewa zai kubuta daga wannan bacin ran da yake damunsa. Muhammad bin Sirin ya ci gaba da cewa yin mafarkin wanka yana nuna cewa mutum ya dawo ya kusanto Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya karbi tubansa. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa ya yi wanka ya zo yana sa wasu kaya wa'innan tufafin da yake sawa sababbi ne, to alama ce da take nuna alheri da arziki wanda yake mai yawa da zai samu a cikin rayuwarsa. Daga cikin ma'anonin fassarar mafarki, Muhammad bin Sirin ya ce wannan mafarkin kuma yana nuna cewa mutum zai fara wata sabuwar rayuwa, sannan kuma zai daina wasu laifuffuka da yake yi na zunubi a baya. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa ya zo yana yin wanka saboda tsananin zafi da ake yi a wannan lokaci, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumi zai kubuta daga matsalolin da suke damunsa masu yawa, ko kuma zai kubuta daga kuncin rayuwar da yake ciki. Amma idan ya zamana cewa mutum ya yi mafarki yana yin wanka, sannan wankan nan da yake yi yana yin wanka ne saboda zai fara aikin hajji ko kuma zai shiga aikin umara, to wannan mafarki yana nuna cewa ya samu kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi cikakkiyar lafiya. Sannan kuma mafarkin yana nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai yaye masa kuncin da yake ciki idan ya kasance yana rayuwa ne a cikin bakin ciki, sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗaukaka shi. Wannan mafarki ko da mutum ma ana bin sa bashi yayi wannan mafarki, dan ana bin mutum bashi yayi mafarki yana wanka, to alama ce da take nuna cewa lokacin da zai biya bashin ya zo, sannan kuma zai fita daga cikin kunci, zai rayu cikin farin ciki. Sannan kuma Muhammad bin Sirin ya ci gaba da cewa idan mutum ya yi mafarki yana yin wanka, sannan kuma wannan mutumi ana bin sa bashi, to alama ce da take nuna cewa lokacin da zai biya bashin ya zo, sannan kuma zai fita daga cikin bacin rai da yake ciki, zai ci gaba da rayuwa wacce take mai daɗi.
Amma idan mutum ya yi mafarki ya cire tufafinsa sannan kuma ya zo yana yin wanka a gaban wasu mutane waɗanda suke danginsa ne, to mafarkin yana nuna cewa wannan mutumi zai tsira daga matsaloli da ɓacin ran da suke damunsa. Sannan kuma mafarkin yana nuna cewa wannan mutumi ne wanda yake gudun duniya. Amma idan ya zamana cewa mutum ya yi mafarki yana yin wanka a gaban danginsa sannan kuma wannan wankan da yake yi da tufafi a jikinsa ko kuma al'aurarsa ba a bayyana take ba, to alama ce da take nuna cewa matsalolin da mutum ya samu da danginsa wa'annan matsaloli sun zo ƙarshe, zai dawo ya ci gaba da rayuwa da danginsa kamar yadda ya saba a da. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa ya tuɓe tufafinsa gaba ɗaya yana yin wanka da ruwa da sabulu, to wannan mafarkin yana nuna cewa ya kuɓuta daga wasu zunubai. Sannan kuma mafarkin yana nuna cewa shi mutum ne mai kwaɗayin yin tuba, sannan kuma yana ƙoƙarin yin nesa da hanyar saɓa ma Allah subhanahu wa ta'ala. Amma idan ya zamana cewa wanda baya da aure ne ya yi wannan mafarki, to mafarkin yana nuna cewa wannan mutumin yana da tsarkin zuciya sannan kuma yana ƙoƙarin gyara halayen da yake cikin na rayuwa. Amma idan ya zamana cewa mutum ya yi mafarki yana yin wanka tare da wani mutumi wanda bai sani ba, to wannan mafarki yana nuna cewa wannan mutumi ya kusa ya aure a nan kusa. Idan mace wacce take mai aure ta yi mafarki tana yin wanka a gaban mutane sannan kuma lokacin da take yin wannan wanka tufafinta yana jikinta, to wannan mafarki yana nuna cewa tana jin daɗin rayuwar aurenta sannan kuma tana jin daɗin halin da take rayuwa a ciki. Amma idan ya zamana cewa a lokacin da ta yi wannan mafarki ta ga cewa ta yi tsirara ne a gaban mutane tana wanka, to wannan mafarkin ba mafarki ne mai kyau ba, domin mafarkin yana nuna cewa sirrikanta za su yaɗu sannan kuma za ta yi wani abu wanda yake bai dace ba. Idan mutum ya yi mafarki ya ga wani mutum yana yin wanka sannan kuma wannan mutumi ne mara lafiya, to mafarkin yana nuna cewa lokacin warkewar wannan mutumi ya yi. Idan kuma wannan mutumi da aka yi mafarki yana wanka ba mara lafiya ba ne, kawai dai yana gidan kurkuku ne, to alama ce da take nuna cewa lokacin sakinsa daga gidan kurkuku ya yi. Bayan haka, daga cikin ma'anonin fassarar mafarki, idan mutum ya yi mafarki wani mutum yana wanka, to mafarkin yana nuna cewa wannan mutumi ya fita daga wani ɓacin rai da yake damunsa. Idan mutum ya yi mafarki yana yin wanka sannan kuma yana yin wanki, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumi ya kusanci Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi tubansa. Amma idan ya zamana cewa mutum ya yi mafarki ya yi wanka sannan kuma ya zo ya sa tufafi waɗanda suke farare, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumi ya kubuta daga talauci sannan kuma zai samu dukiya wacce take mai yawa da izinin Allah. Idan mutum ya yi mafarki yana wanke hannunsa da sabulu da ruwa, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumi bakin cikin da yake damunsa zai kau sannan kuma zai rayu cikin farin ciki, rayuwa wacce take mai sauƙi. Amma idan ya zamana cewa wanda ya yi mafarkin ana binsa bashi sannan kuma ya kasa biyan bashin, to mafarkin yana nuna cewa zai kubuta daga wannan bashin da ake binsa. Amma idan mutum ya yi mafarki yana yin wanka sannan kuma wannan wankan da yake yi wanka ne na janaba, to wannan mafarki yana nuna cewa wannan mutumi zai kubuta daga bakin ciki sannan kuma ɓacin ran da yake damunsa duk za su kau. Sannan mafarkin yana nuna cewa wannan mutumi al'amuran rayuwarsa za su yi masa sauƙi sosai.
amma idan mutum ya yi mafarki ya yi wanka saboda sallar juma'a to wannan mafarkin yana nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗaukaka shi sama da wani, ko kuma Allah zai ɗaukaka shi sama da wasu. Amma idan mutum ya yi mafarki yana yin wanka, sannan kuma yana yin wanka yana shan ruwan, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumi zai yi mura, ko kuma ya zama da cewa zai auri wata mace wacce wannan macen da zai aura ba matar kirki ba ce, mace ce wacce za ta jinyo masa wasu matsaloli. Idan mutum ya yi mafarki yana yin wanka a gaban danginsa, to mafarkin yana nuna cewa a rayuwarsa da ta wuce shi mutum ne wanda yake aikata wasu ayyuka na zunubi, sannan kuma zunubansa sun taru sosai. Sannan mafarkin yana nuna cewa wannan mutumi zai tuba, kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai goge masa zunubansa. Idan mutum ya yi mafarki yana yin wanka a gaban wasu mutane waɗanda ya san su, to wannan mafarkin yana nuna cewa wannan mutumi wata baiwa tasa za ta bayyana a gaban jama'a. Amma idan mace wacce take ba ta da aure ta yi mafarki tana yin wanka a gaban jama'a, sannan kuma wankan nan da take yi babu tufafi ko kaɗan a jikinta, to wannan mafarki yana nuna cewa wasu sirrika nata za su bayyana, sannan kuma za ta shiga cikin wani baƙin ciki da ɓacin rai. Idan mace wacce take mai aure ta yi mafarki tana yin wanka tsirara a gaban mutane, to alama ce da take nuna cewa sirrikanta za su bayyana, ko kuma sirrikanta za su yaɗu. Sirrikan nan nata da za su yaɗu, ko dai sirrika ne waɗanda suke tsakaninta da mijinta, ko kuma tsakaninta da wasu. Idan mace wacce take mai aure ta yi mafarki tana yin wanka da tufafinta a jikinta, ta wannan mafarki yana nuna cewa tana jin daɗin rayuwarta, sannan ma tana jin daɗin rayuwar da take yi tare da mijinta. Kai dukkanin ma wanda yake tare da ita ya san cewa tana yin rayuwa ta jin daɗi. Shi kuma Sheikh Nablus cewa yayi, idan mutum baya da lafiya ya yi mafarki ya yi wanka da ruwan sanyi, to alama ce da take nuna cewa lokacin warkewarsa ya zo. Nablus ya ci gaba da cewa idan mutum ya yi mafarki ya yi wanka, bayan ya yi wanka sai ya sa tufafinsa, to wannan mafarki yana nuna cewa ya tsira daga dukkanin wani shari da aka kulla masa, sannan kuma dukkanin bakin cikinsa zai yayi. Amma idan mutum ya yi mafarki ya yi wanka a cikin wani tafki wanda yake cike da ruwa, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumi zai samu alheri mai yawa, sannan kuma idan talaka ne Allah subhanahu wa ta'ala zai azurta shi a nan kusa. Amma idan ya kasance mai dukiya ne ya yi wannan mafarki, to mafarkin yana nuna cewa zai samu riba, ko kuma zai samu wasu ayyuka waɗanda zai tara kuɗi na halak a sauƙaƙe. Nablus ya ci gaba da cewa idan mutum ya yi mafarki yana yin wanka a kan titi, ko kuma yana yin wanka a inda kowa ma zai iya zuwa, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumi yana aikata wasu ayyuka marasa kyau, sannan kuma wannan ayyukan da yake aikatawa zai bayyana har mutane su sani. Daga cikin ma'anonin fassarar mafarki, wannan mafarki yana nuna cewa mutum yana aikata ayyuka na zunubi masu yawa. Amma idan mace ce mara aure ta yi mafarki tana yin wanka, to wannan mafarkin yana nuna cewa ita mace ce wacce take mai tsarki. Amma idan mace wacce take bata da aure ta yi mafarki tana yin wanka, sannan kuma lokacin da take yin wannan wankan tsirara take yi, sannan kuma ya zama na cewa har ta yi wankan ta gama babu wani mutum da ya ganta, to alama ce da take nuna cewa za ta samu wani farin ciki. Sannan kuma idan mace wacce take bata da aure ta yi mafarki tana yin wanka da ruwa da sabulu, to alama ce da take nuna cewa tana jin daɗin rayuwarta, sannan kuma tana da cikakkiyar lafiya. Nablus ya ci gaba da cewa idan mace mara aure ta yi mafarki tana yin wanka
tare da wani mutumi, to wannan mafarkin yana nuna yanayin kwaɗayin da take da shi na son ta ga ta yi aure, ko kuma ya zamana cewa akwai wasu al'amura da suke gabanta waɗanda ta kasa yin su. Amma idan ya kasance wannan mutumi da ta yi mafarki tana wanka tare da shi wani mutum ne wanda yake ta aminta da shi, to alama ce da take nuna cewa wata alaƙa mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. Nablus ya ci gaba da cewa a lokacin da mutum ya yi mafarki yana yi ma wani mutum wanka, sannan kuma wannan mutumin yana raye kuma ya san wannan mutumin, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin da ya mafarki yana wanke wancan yana da wani abu da zai iya yi domin ganin wancan da yake yi ma wanka ya tuba daga wasu zunubai da yake aikatawa. Amma idan mutum ya yi mafarki yana yin wanka tare da wani mutumi wanda kuma wannan mutumin danginsa ne ko kuma na kusa da shi ne, to alama ce da take nuna cewa za su samu alheri. Ku yi mana afuwa, a nan za mu taƙaita, amma dai mun yi ƙoƙari mun taɓo gurare da yawa. Ku kasance da mu a cikin darasinmu na gaba.